Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu sanan zamu yi maganganu bisa wasu maganganu da suke gudana a cikin faɗin Najeriya, kuma a cikin arewacin Najeriya, yanda wasu da suke ta cece-kuce akan al'amuran yau da kullum, musamman ma idan aka yi bayanai ko kuma muka yi waiwaye akan abubuwan da suke gudana a ɓangaren wannan babban shehin malami, wanda wannan malami ya sanu a faɗin duniya, musamman ma akan ɓangaren siyasa da ya shiga. Wasu da yawa sun gaza ganin laifin wannan malami, kan cewa wannan malami ba shi da laifi kuma ba shi da wani abu da zai yi laifi, sai dai wasu kuma da yawa suna ganin laifin shi ta wasu ɓangarorika daban-daban. Akwai wani tsohon wa'azinsa da aka ɗauko kan cewa idan har ka shiga ɓangaren siyasa, wanda shi da bakinsa yake faɗa, inda yake cewa idan ka kuskura ka shiga ɓangaren siyasa a matsayinka na malami, ka sani cewa za ka zama bawan wasu ne, kuma sai abin da aka ce ka yi za ka dinga yi. Inda kuma wannan malami bayan shekaru sun ja, sai gashi ya shiga ɓangaren siyasa. Wasu da yawa sun ga laifin shi, kamar yanda wasu da yawa kuma ba su ga laifin shi ba. Musamman ma abubuwan da suke gudana a mulkin Buhari tun lokacin da yana kan kujerar mulkinsa, inda ake cewa tun a wannan lokaci ya san dukkanin wasu abubuwa da suke gudana a cikin mulkin Buhari, musamman ma akan ɓangaren tsadar rayuwa da kuma talakawa wanda suke shiga. Inda wasu da yawa ma suka ƙara da cewa a lokacin da yana kan mulkinsa bai taɓa yin kuka akan mambari ba, amma kuma kafin ya hau ya sha yin kuka ba su ɗaya ba su biyu ba. Shin me yasa lokacin da ya hau bai ƙara yin kuka ba? Maganganu da yawa suna ta gudana. Idan kuma muka ce za mu zagaye wannan ɓangaren, wannan babbar jarumar Kannywood mai suna Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi ta taka rawar gani ta ɓangarorika daban-daban, yanda ta taka rawar gani ta wasu gefuka da suke yawan yawo a faɗin duniya, inda bayanai da yawa sun bayyana kan cewa wannan baiwa Allah ta kamu da soyayyar wannan babban shehin malami. Inda wasu da suke cewa ya kamata wannan malami ya ji kanta, ya kamata ya duba soyayyar da take mishi, ya yi sama da faɗi da ita, ma'ana dai ya wuf da ita, ya kawo ta gida mai tsarki, gidansa. Kuma idan ya ƙara la'akari da cewa shi fa babban malami ne, wanda idan har ya aure ta zai raba ta da dukkanin wasu tabbaɗaɗɗanci, kuma zai raba ta da dukkanin wasu shashanci da take yi a faɗin duniya. Kuma dama ai mace ce wacce ta riga ta isa aure, kuma ya kamata ce ta yi auren ta zauna a gidan mijinta. Kuma wannan malami da ya aure ta zai matuƙar taimaka mata, kuma zai matuƙar ƙarfafawa dukkanin wasu matasa wanda suke jin tsoron auren matan Kannywood, ko kuma auren matan da suka wuce level ɗin secondary school. Zai sa su dinga auren su. Sannan dai da muka ƙara waiwayawa dai ɓangaren da wannan babban shehin malami, yana yawan faɗakar da mutane da ɓangarorika daban-daban, wanda har yanzu an kasa gano laifinsa, kuma an kasa gano abin da yake ba daidai ba. Idan kuma muka ce za mu yi waiwaye akan wasu abubuwan daban-daban, maganganun su na da yawa. Sai dai kafin nan, mutane da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar yadda muke ɗorawa. Ina sababbin mawaƙa wanda suke so waƙoƙin su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Ina kuma wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wanda su ma suke so suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan ina waɗanda suke harkar bidiyoyi na kasuwancinsu domin su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu akan YouTube channel, domin su ma a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake bukata za mu buɗe masa sabon YouTube channel domin ɗora shirye-shiryensa, zai iya ɗaukar namba mu ya kira mu kai tsaye, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ku sani cewa YouTube channel yana da saurin isar da sako a cikin ƙanƙanin lokaci. Dukkanin abin da kuka ga ya sanu a faɗin duniya sai da ya bi ta ɓangaren YouTube channel, musamman ma idan kuka waye da ɓangaren mawaƙa da kuma ɓangaren 'yan fim da ma 'yan kasuwar baki ɗaya, yadda suka dinga ɗora shirye-shiryensu akan YouTube channel, sannan suka sanu kuma aka san su a faɗin duniya. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, ɓangaren waɗannan manya-manyan mutanen da kuke gani kamar haka, Nafisa Abdullahi da Sheikh wannan Isa Ali Fantami, inda mutane da yawa suna maganganu da yawa a kansa. Ku dai ci gaba da bibiyan mu domin jin yadda za ta ƙare a tsakaninsu.